Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata rana wani matashi ya zo ya samu mahaifinsa yana ta alfahari, yana baba ina da abokai da yawa masu yawan gaske. Amma abin mamaki baba kai abokinka guda ɗaya tak. Ya aka ka zama kana da aboki guda ɗaya, ni kuma abokaina ga su nan ba iyaka. Baban ya kalle shi ya yi murmushi sai ce haba ɗana, ai aboki na gari baya wuce ɗaya ko biyu ko uku. Amma adadin da kake cewa kana da shi ba lallai bane su zama abokanka. Wannan ɗaya cije ya ce tabbas yana da tabbacin cewa waɗannan gaba ɗayansu abokai ne na gari wanda za su iya kashe kansu ma a kan shi. Baban ya ce to bari mu jarraba su. Ɗaya ya ce na yadda. Sai uban ya ɗauko rago ya yanka ya saka a buhu ga jini na ɗiga, ya ce ka je gidan babban abokinka na farko ka ƙwanƙwasa masa ƙofa ka ce wane don Allah taimaka min, mutum na kashe gashi nan na ɗora a buhu, don Allah taimaka mu gaya za mu yi mu rufe maganan nan. Yana zuwa wajen wanda yake ganin shi ne ya fi kusa da shi, yana ƙwanƙwasa ƙofa da ya mar magana ya ce to gashi ba mutum na kashe. Abokin nan ya leƙa ya ga buhu ga jini na zuba, kawai ya rufe ƙofa ya ce tafi ban san ka ba, kar ka ƙara kirana, in an tambaye ka ma ka ce ni baka san ni ba. Sai da ya zagaya gurin abokansa kaf, babu aboki guda ɗaya da ya yadda ya zama ya tsaya ma ya saurare shi balle ya nema masa mafita. Da ya tashi ya dawo wajen mahaifinsa, wato zuciyarsa a karye, abin mamaki ya kama shi, irin ashe dama waɗannan ba abokai bane na gari. Sai uban ya ce to shikenan, yanzu abin da za a yi, ga abokin nan nawa guda ɗayan da kake ce abokina ne, ka je gurinsa kai masa yadda ka yi wa waɗancan. Yana zuwa ya sallama ya ce babana ne ya turo ni wajenka, gashi na kashe mutum ne, gashi nan a buhu jini na daga, taimaka min mu gaya za mu yi. Kan ya ce komai bawan Allah nan ya kama hannun yaron suka shiga cikin gonar da take cikin gidansa, suka tona rami suka binne. Dan da ya dawo gida sai yake ta mamaki ya ce a baba ga abin da abokinka yi fa, ashe abokinka shine aboki na gari. Ya ce a ba ma wannan bane ai, yanzu ka bari bayan kwana biyu ka je ka kirkiro wata fitina ka yi faɗa da shi kuma ka zazzage shi, ka yi mar cin mutunci iya ƙarshe. Bayan kaman kwana biyu yaron nan ya sake koma gurin mutumin nan ya kirkiri faɗan ƙarya, ya zazzage shi har ya yi mar duk wani cin mutuncin da za a iya yi wa mutum. Saboda me? Saboda yana so ya ga cewa zai fallasa wannan asirin ko ba zai fallasa ba. Wannan abokin mahaifin nashi sai ya ce wane koma gida, ni na fi ƙarfin na tsaya ina faɗa da kai ko ina tona maka asiri akan saɓani da za mu samu. Allahu akbar, Allahu akbar. Abokai nawa ne, mutane nawa ne wanda kake tsammanin abokanka ne, wanda za su iya kashe kansu a kanka, za su iya ba da rayuwarsu a kanka. Amma ranar da wani tsanani ya sauka sai ka ga kowa ya baje ka nemi kowa ka rasa. Wanda kuma ya san sirrinka, yau wani saɓani ɗaya shiga tsakaninku, babu inda ba zai je ya fallasa sirrinka ba, duk inda ya zauna sai ya fallasa sirrinka. Wannan ba aboki ba ne. Shi ne wani mai hikima yake cewa jazallahu shada'ida kulla khairin araftu biha sadiqi min aduwi. Ya ce Allah ya saka wa tsanani da alkhairi, domin tsananin da na shiga ya bambance min tsakanin makina da kuma masoyina. Darasin da za mu ɗauka a nan shi ne ba duk wanda yake ma murmushi ba ne abokinka na gari, ba duk wanda yake zuwa gurinka ba ne aboki na gari. Aboki na gari shi ne wanda duk tsanani da za ka shiga, duk matsala da za ka shiga, duk rigima da za ku yi tsakaninku ba za a ji tsakaninku ba. Shi ne Socrates yake cewa aboki na gari ba zai faɗi kalmar da za ta cutar da abokinsa ba ko da bayan idansa, sannan ba zai fallasa sirrinsa ba duk saɓanin da za su samu. Wannan shi ne aboki na gari. Allah ka azurta mu da abokai na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.